Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da shigowa watan Ramadan mai alfarma. Ina taya mu farin ciki da kuma fatan Allah ya sa ibadan mu karɓaɓɓiya ce. Shin caji da sola ko power bank yana ɓata batirin waya? Wannan tambaya ce da wani bawan Allah ya min a cikin masu bibiya ta TikTok. Insha Allah zan ma bayani dalla-dalla kan gaskiyar wannan camfin da mutane suke yaɗawa akan cewa caji da sola ko cajan mota yana ɓata batirin waya. Cajojin da muke amfani da su sun kasu kaso da yawa. Akwai wayoyin da suke zuwa da normal charger, akwai wanda suke zuwa da fast charging, akwai wanda suke zuwa da ultra fast charging, akwai wanda suke da super fast charging. Kafin wannan lokacin in kuka lura cewa idan kuna cajin waya, batirin yakan ɗauki lokaci mai tsawo kafin batiri ya cika. Amma yanzu an yi wayoyin da za ka ga akwai masu cika a minti 13, wasu wayanda suke amfani da 200 watts, akwai masu cika a minti 18 wayanda suke amfani da 130 watts, akwai wanda suke cika a minti 30 wayanda suke amfani da 65 watts, akwai masu cika a awa ɗaya wanda suke amfani da 33 watts, akwai masu cika a awa biyu masu amfani da 18 watts charging. Duk waɗannan suna cikin ɓangaren quick charging ne. Ya za ka gane charger ka wace iri ce? Idan ka ɗauki charger waya, misali ka ɗauki wannan charger ta hannuna, wannan charger waya ta ce tana amfani da 33 watts, wato idan wayata tana 0 za ta cika a cikin awa ɗaya. Nan bayan wannan tana bada output ɗinta tana bada 3.0 ampere. Ampere wani storage ne ko kuma in ce wani tsayi ne wanda ake amfani da shi wurin tura wuta da kuma ajiye shi. Da kuma wannan charger take zuwa da ƙaramar waya, tana amfani ne da tana iya tura 350 milliamp hour, wato kaso 10 wutar da wannan take bayarwa, kuma in ce kaso 8 zuwa 9 na wutar da wannan take bayarwa, shi wannan charger take bayarwa. Yanzu idan ka ɗauki wannan charger ka sa cajin ta a wayata, magana ta Allah sai ta maka wurin awa 10 kafin ta cika maka waya. Wannan kuma za ta cika ta a awa ɗaya. Sai mu dawo maganar sola. Bayan na mana bayani akan wayannan wanda na riga ne akan cajoji, shi kanshi solar yana tafiya akan irin wannan tsarin. Akwai cajojin sola kala-kala, akwai wanda suke supporting quick charging 18 watts, akwai wanda suke supporting ma 20 watts, akwai masu supporting 33, har yanzu ban ga masu 65 ba. Duk da cewa power bank na ga power bank mai 65, saboda yanzu yawanci sababbin laptops da ake yi wanda suke amfani da type C suna caji ne da 65 watts, kuma an samu power bank da yake iya caja su. Saurin cajin waya wani lokaci yana iya zama mai matsala, kuma ba lallai bane dan yanzu cajin nan tana 30 watts za ta cika wayata mai 5000 milliampere battery. Ba lallai bane idan ka ɗauki charger nan ka sa akan waya mai 5000 milliampere wacce ba ta supporting quick charging da sauran nan, wata ma za ka ga za ta fara zafi saboda processor ɗinta wato ƙwaƙwalwarta ba ta san ƙarfin wannan charger ba, za ta dinga ƙoƙari yadda za ta dinga rage wutar da kake tura mata. Shi yasa nake yawan bada shawara idan mutum yana amfani da waya ko kuma a ce ya sai sabuwar waya, ya daure ya dinga amfani da charger wayar. A kullum idan ma za ka canza charger, har ka yadda ka sa charger da tafi ƙarfin wayarka. Misali yanzu ta zo 33 watts charger, kan in je in nemi 65 in sa, zan iya ɓata wayata saboda dole wayar za ta dinga zafi, ba a yi ta dan tai haka ba. Amma za ta iya amfani da mai 22, 20, 18, 10, 5 da sauransu. Sai dai abu ɗaya ko zan tarar, batiri na ba zai cika da wuri ba kamar yadda na saba gani a nan wurin. Yawanci power banks ɗinmu za ku ga suna zuwa da quick charging na 10 watts ne, wato 2.1 amp wutar take turawa. A ƙarshen dai magana ɗaya ce, caji da power bank ko charger mota ko sola baya ɓata waya idan har wutar da take turawa bai fi ƙarfin wanda aka wayar da shi ba. Kamar kullum sunana Salim Salisu daga tashar Salim Fotek. Idan kuna jin daɗin kasancewa tare da ni, kar ku manta ku danna mun subscribe da share. Idan a TikTok ne, ku danna mun like da share, domin hakan shine zai bani ƙwarin gwiwa wurin amsa tambayoyinku sannan da kawo muku sababbin shirye-shirye. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.